Duniyar labarai. Hukumomi a jihar Katsinar Maradi ta Jamhuriyar Nijar sun yi ƙarin bayani game da wasu ɗimbin makamai da hukumomin tsaro ta Jandarmeri ta kama a ƙaramar hukumar Gidan Roji a ranar Litinin 6 ga watan Yuni. Wata sanarwa daga hukumomin yankin suka ce a lokacin da gwamnan jihar ta Maradi Malam Zakari Umaru ya ziyarci wurin a ranar Juma'a, an gabatar masa da ɗimbin makaman da aka kama. Makaman dai sun haɗa da bindiga samfurin AK-47 21 da madaukin albarusai 26 da albarusai 6,124 da tsabar kuɗi naira 309 da kuma babur ɗaya. An dai shiga da waɗannan makaman ne daga arewacin Nijar a cikin wata motar shiga yashi, to sai dai direban motar ya tsere da motar da ta ɗauko waɗannan kaya. Nabila Khamis, Duniyar Labarai. Kar ku manta za ku iya ziyartar YouTube channel ɗinmu na Randawa Media Concept domin samun labarai da zafi-zafin su da zarar mun ɗora. Za kuma ku iya tallata hajar ku a cikin shirin namu akan 0803217652. Mun gode sosai, mu kasance tare.